Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel na Arewa Teach mai albarka. So kamar yadda muka fidda samfuri kan hoton da zamu yi editing, so zamu je kai tsaye ga gabatar da shi. Na farko zan bude Pixellab na kan wayar mu kamar yadda yake a nan wajen. So bayan bude Pixellab zai tambaye mu da bukatar mu dawo da aikin da muka yi na baya, so zamu taba cancel don ba mu da bukatar mu dawo da wannan aikin. So abu na farko da zamu yi shine zamu fara goge wannan new text din ta hanyar taba A daga kasan nan. Wannan mun taba ta za ta nuna wannan wajen, daga nan ga deleting, zamu yi deleting na wannan new text din kamar yadda yake a nan wajen. So bayan mun kammala zamu zo mu sa background, wato background da zamu yi aiki da shi. So daga kasan nan nan inda nake nuna mana nan zamu taba wannan abun. So mun taba shi ne zai ba mu zabi, wato wajen da zamu shigar da background. Daga nan akwai color transparent ko image size ko crop ko image ko from gallery. So daga nan zamu zo mu selecting na color kamar yadda yake a nan wajen. Bayan mun yi selecting na color zan yi selecting white color a mazannin wanda za ta kasance a mazannin background. So na sa white color wanda shine zai kasance a mazannin background. Zan zo daga nan zan taba wannan alaman good wanda shine zai tabbatar da kalan ta zauna kenan a mazannin wacce zan yi aiki. So daga kasan nan akwai wannan abun, zan zo in taba shi wanda shine zai ba ni dama in ga akwai sticker, akwai import, akwai draw, akwai sharp, akwai bezier, akwai arrow. So daga nan wajen akwai sharps, zan yi selecting sharps a mazannin wanda zan yi aiki da shi ko kuma wanda zai taimaka mu wajen yin aiki. Na yi selecting sharp. So daga nan na yi selecting sharps, gashi ya bayyana kamar yadda muke gani. Zan yi expanding din shi ta hanyar yin amfani da dan yatsa na wajen expanding kamar yadda muke gani. Ina jan shi ina sama da ƙasa. So bayan kammala yin expanding na wannan sharps din, zan zo da ƙasan nan zan ja hankali. Akwai fill color kamar yadda yake a nan wajen. So zan sa mishi kala wacce muka yi aiki da ita a wancan sticker. Akwai wannan kalan. Domin gano wannan kalan idan ka zo ka yi selecting kowace kala da kake so a nan wajen. So bayan ka yi selecting ɗinta sai ka taɓa wannan plus. Daga nan wajen in ka taɓa plus a nan za ga akwai wannan abun, daga nan akwai pencil. So za ka yi selecting wannan pencil ɗin. Sunan da ya baka a nan wajen za ka goge shi gaba ɗaya. Za ka shigar da wannan suna 08515A. sai ka taba OK, wanda shine zaka ga kalan ta kasance daidai da wannan kalar da muka yi aiki da ita a nan wajen. So bayan ka kammala sai ka taba alaman good kamar yadda yake a nan wajen. Sai kai adjust din abun zuwa dan baya kadan. So bayan ka kammala sai ka zo daga nan wajen sai ka taba nan wajen sau daya. In ka taba shi ne zaka ga ya kara fito ma da sticker da import da draw da sharps. So sai ka kara selecting na sharps kamar yadda yake a nan wajen. In ka yi selecting na sharps shi ma kai adjusting din shi domin ka fada shi zuwa kasa kamar yadda yake a nan wajen. So bayan ka kammala ka zo da kasa ka duba fill color kamar yadda yake a nan wajen. Ga fill color. So daga nan mun yi amfani da wannan yellow din. So ita ma kana zuwa ka taɓa wannan plus ɗin, kana taɓa plus ka taɓa pencil, ka goge dukkan sunan da yake a wajen ka maida madadinsa da E7A352. So bayan ka kammala sai ka taɓa OK, nan ma ka zo ka taɓa OK wanda shine yake nuna cewa kai selecting wannan kalan. Daga nan sai ka zo ka taɓa alaman good. So yanzu abin da zamu yi shine wannan kalo na yellow za mu mai da shi baya. So sai mu duba a natse, daga nan wajen za mu ga akwai inda aka rubuta to back kamar yadda yake a nan wajen. So za mu taɓa to back. Wannan mun taɓa to back shine za ku ga kalan ta koma baya kamar yadda muke gani a nan wajen. So yanzu abin da zamu yi shine zan dan yi adjusting na wannan kadan kamar yadda yake a nan wajen. So bayan na kammala zan zo in taba wannan kalo na yellow kamar yadda yake a nan sau daya. So bayan na taba ta zan zo daga nan zan duba shadow kamar yadda yake a nan wajen. Ga shadow. So zan yi selecting na shadow. In na yi selecting na shadow zan yi enable din shi. Bayan na yi enable din shi daga nan akwai kalo, wani ash kalo ga shi a nan wajen. Zan yi selecting din shi amma zannin wanda zan sa wa shadow kenan. So bayan na yi selecting na wannan ash color din, da yake sunan ba lalle ne ko da yake ba lalle ne ku ya gano kalan ba, shi ma za mu taba plus. Mun taba plus za mu taba wajen pencil. Sunan da yake anan za mu goge shi sai mu maye gurbin sa da wannan DF din. Bayan mun kammala sai mu taba OK, sai mu kada taba OK. So bayan mun kammala sai mu zo daga nan akwai blue radius, mu mai da blue radius din ya dawo 0 kamar yadda yake anan wajen. Ya dawo 0. So bayan ya dawo 0 daga nan za mu zo wannan offset din za mu sa shi zuwa 20 kawai za mu sa shi. So muna iya sa shi -20 kamar yadda muke gani a nan wajen offset, wanda shine zamu ga ya fidda mana dan shadan. So za mu taba alaman good. Daga nan zan zo in taba wannan abun, zan samu wasu kwado gudun taba su bisa kuskure. So bayan mun kammala da wannan line, daga nan
zan zo zan yi importing na hoto wanda zan bada link din shi a wajen comment da description na wannan bidiyon. So za mu taba import, mun taba import zai nuna mana nan wajen. So daga nan zan taba wannan abun, wannan dan dashi guda uku wanda zai bani dama na ga gallery na kan wayana kamar yadda yake a nan wajen. So a nan akwai hoton yana can zuwa ƙasa na wannan hoton da zan yi aiki da shi, wanda normal ku kawai za ku duba description ne ku ɗauko wannan hoton a wajen comment. Ok gashi nan. So bayan na ɗauko shi kamar yadda muke gani a nan wajen, zan yi expanding din shi zuwa haka. So zan bai shi zuwa haka. So daga nan zan duba akwai opacity, ga opacity a nan. Zan rage opacity din shi, zan mai da shi zuwa 20 ko 30. So bari in bai shi a 25. So na bai shi a 25. Bayan na kammala zan taba boot. Daga nan zan duba akwai copy, zan yi copy din shi, zan dawo da shi ƙasa kamar yadda yake a nan wajen. So bayan na kammala zan zo daga nan zan taba wannan abun, zan samu shi kwado bisa kada in taba shi bisa kuskure ya goce kamar yadda muke gani a nan. So wannan shine hanyar da za mu yi importing wannan. Bayan mun kammala da wannan zan zo daga ƙasan nan zan taba akwai A. So bayan na taba A shine zai bani dama da zan yi rubutun da nake so. So zan yi rubutu ta hanyar taba wannan plus din wanda zai bani dama da zan yi rubutu. Zan taba edit domin na yi new text. So zan yi delete na wannan. Daga nan ya danganta da abin da nake so, ina iya yin rubutun da naga dama. So da yake na yi rubuta e-commerce kamar yadda muke gani a nan. So e-commerce. So bayan na kammala zan taba OK, zan dawo da shi nan, zan yi expanding na wannan. So daga nan wajen akwai AB wato font, zan yi selecting din su. Zan ba da link na wannan font din, dukkan font din da muka aiki da su zan ba da link din su. To kuna duba a wajen description sai ku dauko shi, za ku gansu a mazanin zip suke. So bayan na kawo wannan zan zo daga nan zan samu shi kalo kamar yadda muke gani a nan wajen. So bayan na gama zan yi copying din shi kamar yadda muke gani a nan wajen. Zan yi copying, zan goge wannan, zan rubuta abin da na ga dama kamar yadda yake a wancan na rubuta e-commerce website kamar yadda muke gani. So bayan na kammala zan zo daga nan shi ma zan yi OK, zan yi expanding din shi kamar yadda muke gani a nan wajen. So bayan na gama zan duba daga nan wajen akwai rotate, zan taba rotate din nan zan sa shi zuwa 10 minus 10 kamar yadda yake a nan wajen. So wannan e-commerce din ma zan taba shi, zan samu shi rotate, zan sa shi minus 10. So zan bai shi kamar yadda yake a nan wajen. So bayan na kammala zan zo daga nan zan taba wannan abun, zan taba kwado gudun taba shi bisa kuskure ya goce. So bayan mun kammala da nan zan ƙara zuwa nan zan taba wannan abun, zan duba sharps, zan yi selecting sharps kamar yadda yake a nan wajen. Da yi selecting sharps zan taba wannan abun domin ya bani dama da zan canja sharps da nake so. So ga wannan sharps na yi selecting din shi. Daga nan zan duba akwai opacity, zan mai da opacity din shi zuwa 0 wanda zan dubo daga ƙasa akwai stroke zan samu shi kuma ya zama zuwa 15 kamar yadda yake a nan wajen. So daga ƙasa zan duba shi ma akwai kalo, zan samu shi wannan ash kalo din, zan taba alaman good. So daga nan zan zo ni zan duba akwai relative size kamar yadda yake a nan, zan taba shi, zan mai da relative size din ya dawo zan mai da shi ya dawo 12 kamar yadda yake a nan wajen. Zan taba OK. Daga nan zan duba rotate kamar yadda yake a nan wajen, zan rotating din shi zuwa angle 90 ko 90. So bayan na kammala zan zo daga nan akwai relative position, zan taba shi, zan taba wannan na karshen wanda shine zai kawo mun shi nan wajen. So zan taba positive position domin kai can karshe kamar yadda yake a nan wajen. So bayan na kammala da wannan kamar yadda muke gani, still zan taba nan samu shi kwado yadda yake. So zan ƙara taba sharps kamar yadda muke gani a nan wajen. Na taba sharp, zan zo daga nan zan yi selecting domin yi selecting na sharps da nake so gashi a nan. So bayan na kammala zan rage girman shi kamar yadda muke gani a nan. So daga nan shi ma zan zo ni zan yi selecting wannan kalo da muka yi aiki ita wannan. So na yi selecting ɗinta kamar yadda muke gani a nan wajen. Zan
sa shi a nan haka. So daga nan zan duba shadow, zan samu shadow, ga shadow a nan wajen, zan yi enable na shadow, zan bar shi haka. So bayan na kammala zan ƙara zuwa zan yi selecting sharps kamar yadda yake a nan wajen, zan yi selecting cycle kamar yadda yake a nan, zan cire mishi opacity gaba daya kamar yadda muke gani, zan zo da ƙasa zan sa mishi stroke, zan samu stroke zuwa 5 kamar yadda muke gani. Zan duba ƙasa zan samu shi kalan da na ga dama, ko fari ko yellow. So bari in samu shi white kamar yadda yake a nan wajen. So bayan na kammala shi ma zan rage size ɗinsa. So muna iya barin shi haka yadda zamu fitar sumfurin kalan abin namu ga shi haka. So bayan mun kammala da wannan layin, so daga nan akwai rubutun da muka yi, wanda zan zo daga nan zan taba zan taba text, zan yi wannan rubutun, zan taba edit. So na taba edit kamar yadda yake, zan yi taba wannan delete din. So zan yi typing na wannan rubutun kamar yadda muka sa how to create a e-commerce website. So bayan na kammala zan zo daga nan zan taba OK. So zan zo daga nan zan rage tsayin rubutun kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan zan zo ni zan duba a nitse, zan duba a line kamar yadda yake a nan. In na zo a line zan mai da shi center kamar yadda muke gani a nan wajen. So dan canja kalan wannan rubutun zuwa white kamar yadda muke gani a nan. So zan rage girman shi. So muna iya barin shi haka. So bayan mun kammala zan zo daga nan shi ma zan bar shi haka kamar yadda yake a nan wajen. So a nan wajen na yi importing na wani hoto, bari in je in ɗauko shi ta hanyar taɓa wannan abun. Daga nan akwai import, nan taɓa import, na import a nan. Na taɓa import, daga nan akwai recent, zan taɓa wannan abun. Daga nan akwai gallery, hoton da na sa a nan wajen. So zan rage size ɗin shi kamar yadda muke gani, taɓa alaman gold, dawo da shi ƙasa. So wannan shine hanyar da ake bi wajen hada ire-iren wannan poster ko bana akwai sauran rubutun da ban yi ba a nan wajen. So wannan text din zan taba shi, zan goge wannan, zan taba edit, na taba edit zan yi delete na wannan. A nan wajen na yi wani rubutu, so wannan rubutun na rubuta, baran iya tuna me na rubuta ba, amma zan iya sa shi kamar haka. Misali na san akwai t b together ne, na san mamma. So be together. So bayan na kammala zan zo daga nan zan taba OK kamar yadda yake a nan. Wannan rubutun zan dawo da shi nan, zan yi expanding din sosai. So zan canja mishi font ABO. So wannan shi ma akwai link din shi a cikin description, kuna iya daukowa. So bayan kammalawa daga nan zan zo ni zan samu shi kala, zan samu shi yellow wanda muke gani a nan. So daga nan na duba a sai akwai padding, ga padding a nan, zan taba left, padding left kamar yadda muke gani, za ku ga rubutun na fita. Zan taba padding right. So wannan shine hanyar da ake bi wajen sa wannan rubutun da muke gani a nan wajen. So wannan shine hanyar da ake bi wajen hada ire-iren wannan poster ko sticker. So kuna iya yin amfani da wannan hanyar wajen faɗaɗa tunanin ku ta yadda za ku iya yin postoci makamantan ire-iren wannan ko kuma wanda suka fi nan kyau. A nan zamu dakata, kada a manta a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Idan akwai abin da ba fahimta ba akan iya mana tambaya. Kada a manta a yi subscribing da kuma taba like da kuma taba kararrawa domin ba mu kwarin gwiwa wajen ci gaba da gabatar da tutorial masu alaka da ilmantarwa da faɗakarwa. Bayan kammala wato design sai mu taba wannan abin
domin mu save din shi ga save as image, za mu save din shi kenan ga save to gallery, wanda shine yake nuna cewa mun yi save din shi akan gallery din mu. So sai mu haɗa wani tutorial insha Allah, kasance da Arewa Teach a kowane lokaci.